yake gaya ma wata mata yake ce mata kin ga mijinki, annabi ya ce ki lura da shi, fa innahu jannatuki wa naruki, mijinki shine wutanki shine aljannarki. Duk talaucin mijinki ke mijinki shine mijinki. Abinda aka karantar da ke na tausayawa, abinda aka karantar da ke na soyayya, abinda aka karantar da ke na samarwa mai gidanki natsuwa, duk talaucin mijinki, duk kashin mijinki, ke mijinki shine oganki, mijinki shine abin alfahari. Mijin wata bai fi mijinki ba. Ki yi alfahari da mijinki ko a gaban matar gwamna ne. Mijinki shine gwamnanki, mijinki shine sanatanki, mijinki shine sarkinki. Shi ma sarkin wataƙil lokacin da matarsa ta aure shi ba sarki bane ba, wataƙil shi ma gwamnan lokacin da matarsa ta aure shi ba gwamna bane ba, wataƙil shugaban ƙasan lokacin da matarsa ta aure shi ba shugaban ƙasa bane ba. Ke ma kuma Allah bai ce mijinki ba zai zama gwamna ba. Saboda haka mijinki ne, kar ki yadda a fiska ki ɗauki mijinki a matsayin makaskanci. Mijinki shine mijinki. Allah yake wa alfa ya sayyida ladal bab, mijinki shine sayyid naki, mijinki shine oganki. Allah ya allaka aljannarki da wutanki da mijinki. Duk yadda kike ma mijinki kallon bayi da shi, sai ya sa hannu ki shiga aljanna. Duk yadda kike ma mijinki ganin shi kashashe ne, ta hanyarsa shi kadai zaki iya samun rahamar Allah. Idan kika mutu ayyuma mar'atin matat wa zawjuha an harabin dakalat aljanna, annabi yace duk matar da ta mutu lokacin da ta cika, annabi yace mijinta yana yarda da ita, yana gamshe da ita, annabi yace yar aljanna ce. Saboda haka mijinki ya zama shine abun alfaharinki, mijinki ya zama shine abun takamarki, mijinki ya zama shine abun isuwarki. Jama'a muna ji, kar ki yadda ki rena mijinki, kar kuma ki bar wata ta rena miki mijinki. Mijinki shine mijinki, mijin wata duk kuɗinsa kar ki ji ya fi miki mijinki. Mijinki shine alhajinki, mijinki shine alhajinki. Ki rike mijinki hannu bibbiyu za ki samu albarkar rayuwa, kuma Allah bai ce ba zai wadata ki da mai gidanki ba. Don Allah mata ku ji tsoron Allah, yadda muka karanta a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya nasanta a cikin alkur'ani, ku sutura ne zuwa ga mazajenku. Don Allah ki yi kokari ki zama sutura wa mijinki, ki yi kokari ki zama sutura wa mijinki. Yardan mijinki shine yardan Allah. Ta hanyar kyautata wa mijinki, ta wannan hanya za ki samu rahama a duniya da lahira. Abu na biyu, ki yi kokari ki rike wuta a wajen kwalliya da ado. Babu wani makami a hannun ya mace mafi ta'asiri wajen farwa mijinta kamar kwalliya da ado da maɗi. Babu wani makami da ya mace za ta yi amfani da shi wajen ta farwa ɗa namiji, ta yi nasara a kansa, ta yi nasara a wajen zamantakewa kamar kwalliya da ado. Shine at-tajammul wa tazayyun. At-tajammul shine maɗanta, rangwadinta da kuma kwalliyanta. Wannan ba ƙaramin sihiri bane na halacci da Allah ya ba wa ya mace. Duk matar da ta rike wannan a hannunta, to za ta yi ta'asiri a gidan mijinta. Karki yi wasa da maganan ado da maganan kwalliya. Makami ne da ya fi kowane makami tasiri akan ɗa namiji. Domin mace idan ta haɗu, annabi ya kira ta fitina. Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru 'ala ar-rijali min an-nisa. Ki rike ado, ki rike kwalliya, ki rike gyara jikinki yadda ya kamata. Wannan makami ne da zai iya tabbatar da ke akan digadiganki a cikin gidan aurenki. Jama'a muna fahimta? Bara an yi ranar hakkin mata na duniya.
yan kungiyan hakkin mata suka fito suna ta ya kamata malamai su fito su dinga wa'azi, ana tozarta mata, ana walakanta mata, ana ta dukan mata. Na ce ai duk matar da kaga an da ke ta jaka ce, ka je ko ƴar wace ce ko wace ce, idan kaga an da ke ta wallahi jaka ce. Mace idan ta haɗu wallahi ta karfin duka. Idan mace ta haɗu na rantse da Allah ta fi karfin duka. Duk matar da kaga ana dukanta wallahi kucaka ce, ko ba ku yadda ba? Mace idan ta haɗu ta kai mace wallahi ta wuce duka. Haka ne ko ba ka ba? Wallahi ta wuce duka. Ka tashi da safe daga bacci, ko ka dawo daga kasuwa, ko ka dawo daga ofis, ka zo ka same ta yi wankanta, ta samu mai kanshi ta shafa, ta samu wani riga yoro-yoro, kana ganin sassan jikinta ta saka, ta shafa jambaki, ta shafa gazal ɗinta, ta ɗaura ɗan kwalinta, ta turo goshinta, kai ka isa ka dake ta? Za ta daku? Ba za ta daku ba? Za ta daku? Ai sai dai ta ce maka malam, bayan ka tafi ofis na zo ina dan shara sai na dan tura TV nan ya fashe ban sani ba, kika ta ai tsatsayi ne. Wallahi idan mace ta haɗu ta tsaya ta rike matsayinta ta kyamace wallahi ta fi karfin a dake ta. Can an jima za ta dawo ta ce maka malam to fa maganar TV nan kaji ta ake ko wannan ba ya wuce, ai tsatsayi ne ko a hannuna zai iya fashewa. Haka ne ko baka bane? Haka ne. Idan ka ga mace ta zama wani yalo-yalo, ta zama wata kucaka to nan ne miji yake samu. Ka san mace idan ta zama kucaka, ta zama watsatsiya, to yadda ka san tsohuwar Vespa haka miji yake ne. Ka san duk cikin abin hawa Vespa ita ce kawai, duk wanda ka ganshi da Vespa ya iya gyaran Vespa, duk inda ta bace abun zai kunce ta yi gyara. To idan mace ta wargaje mijinta sai mai da ta kamar Vespa, duk lokacin da ta kauce sai gyara. Haka ne, ka dinga lura, duk wanda ka ganshi da Vespa inda ta tsaya zai fara bubbude ta kawai. Idan mace ta haɗu ta tsare matsayinta, saboda haka muke ce wa 'yan hakkin mata, matar da bata san matsayinta ba, don me za a tsaya ana mace kamalarta, cikanta, isuwanta yana haɗuwa ne da kwalliya da ado da maɗe da za ta yi a rayuwa. Idan ta tsare wannan matsayi, amma mijinta ya shigo gida sai ya samu gashi ta zubar da nononta akan cikinta, na rantse da Allah akan kuɗin omo sai ya zagi ubanta. Haka ne ko baka ba? Haka ne. Mijinta ya zo yana ce mata ke me ne a jikin zanin ki, akan me kika zauna? To aikin tashi a aiki ke. Ko mijinta ya shigo ɗakin yana cewa me yake wari a ɗakin nan ne? Ta ce ni ma ban sani ba. To idan kanwar ka ce ku yi ban kwana da ita kawai, ku yi ban kwana da ita. Yana daga cikin abin da yake taimakawa mata a wajen zamantakewan auratayya shine ki koyi kalamai masu kyau da za ki dinga aiwatar da su a wajen zamantakewan auratayya. Magana yana da ta'asiri a zuciyar namiji, tasiri mafi kololon daraja a wajen zamantakewan auratayya. Za ki iya sarrafa mijinki da kalmomi, za ki iya sarrafa mijinki da kalmomi. Nana Aisha idan ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa sai